Ku zo don Allah, istighfar mu dangayi mai salatin annabi hailala ta karamciyar ga azumi ya doso. Ku zo don Allah, ku zo. Masika on the mix. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Ya Allah da kai na fara. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Komai Rabbu kai kan tsara. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Sai ka yarda sannan tabara zan yi waƙar watan Ramadana. Kai tsira gurin manzon. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Annabi ne abun faharin. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Komai Rabbu in ka ba musalar annabi dole mu nuna. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Albishiri ku ce min goro. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Ga aiki a hannun yaro. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Manya ne suka yi mun foro zana faɗo abin da na zana. Na yi shiru a kan lamarin nan. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Wai me zan faɗa yau waɗannan. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Ga jama'a suna ta faɗa nan saura kwanaki Ramadana. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Sai dan jamu in buga waka. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Ko baiti guda in miƙa. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. In faɗakar mutane duka su gane fallalar Ramadana. Na yi shiru ina yin mita. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Wai me zan faɗa a fahimta. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Duk maganar da yau za na furta da hujja kan watan Ramadana. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Wajibcin watan Ramadana. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Da fallalar watan Ramadana. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Har laifinmu ma zana sai ku biyo ni ya ikiwana. Wajibcin da shi za mu fara. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Waƙar a hakan nan na tsara. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Ɗaya bayan ɗaya zana jera har in sauke farali a kaina. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Yayin zaman na wajibi a kan Ku zo ku ci fallalar Ramadana. in akwai to ka ba mu. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Muna jiran ka ya dan uwan mu aya ko hadisin gwanina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Ga ayar da ta yi bayani. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Na janyo cikin Ƙur'ani. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Idan ka nemi ƙarin bayani tambayi malamai ɗan uwana. In ka zama musulmi da fari. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Kana da hankali karɓi ƙari. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Da balaga ka gane da sauri dole ka ringa yin Ramadana. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Gode da wannan hujja. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Sai ka maza ka dan basa haja. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Yanzu ko babu wani wanda zai ja matsalolin muke so ka dauna. Al'amuranmu sun gama muni. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Sai wasa cikin addini. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Wannan ai abin alini ne ku fahimci kalmomi na. Ku zo ku ci fallalar Ramadana. Sai ka gano mutum ya
ƙasa duk domin watan Ramadana. Kirji na ya naimin ni ciwo, ku zo ku ji fallalar Ramadana. amma dai yana yin yawo. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Kaga ku dole ne in ci tuwo ko a cikin watan Ramadana. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Ce wai Ramadana ɗin wajibi ne, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. har aka takura wa mutane. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Ni da barinsa ai duk guda ne, mai zai sa na takura kaina. Ga jama'a suna sauraro, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. baitocin da ka sassaro. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Hujja in akwai dauka karo don su ji kuma su amfana. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. An abi Abdulrahmani Abdullahi bin Umar bin Khattabi radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Shaidawa ilahu guda ne, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. annabi kuma ai manzo Ku ne. zo ku ji fallalar Ramadana. Zakka, hajji, sallah fa su ne na biyar azumin Ramadana. In ka bar guda ga hukunci, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. sittin ne faɗin da ganganci. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Koko ka ‘yanta bawa idan ka ci, koko ka sha cikin Ramadana. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Ko ka yi ko ka fasa kanka, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Allah ne ya san manufarka. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Shi ɗaya ne a addinin ka, na ji hakan gurin manzo na. Ko zauna ka sha fallalarsa, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Allah ne ya ce fa da kansa. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Shi ne zai biya ladansa in ka rike shi ka amfana. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Ƙur'ani watan aka sauke, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. shaidanu ko sai aka tamke. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Duk cutar kama za ka warke alfarmar watan Ramadana. Ba wata fallala mai Ku tsoka, zo ku ji fallalar Ramadana. Lailatul Qadar babu Ku shakka. zo ku ji fallalar Ramadana. A watan ne muke son ganin kan mu ɗaucar bi muke bi mu Ku zauna. zo ku ji fallalar Ramadana. Ko me roƙi to za ka samu. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Allah ne ya ce zai ba mu. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Don haka sai mu ce ya ji kanmu ya ƙara mana san ɗan amina. Barci shaka kame fanmu, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. har sanuwa saboda siyawu. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Rage bacci yawai ta kiyamu, albishiri kana aljanna. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Ƙofofin wuta an Ku kulle, zo ku ji fallalar Ramadana. aljanna ko tana mana lale. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Ko farin ciki sai tsalle, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. tamkar wacce ta shiga lalle. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Na ‘yantar da bayi cikinsa, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. na saukar da duk rahamarsa. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Na saukar da ni'ima adansa. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. A watanni ko ba tamkarsa, Ku zo ku ji fallalar Ramadana. mai takara mu dinga salati. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Istighfar kar mu yi latti. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Babu hayaniya daga sauti, mu azumi muke yi wa murna. Ku zo ku ji fallalar
addu'a aka yi ni Madina. Wannan irin batu ne wannan. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Za ka tsaya ba mana malam. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Da sunanka. Ayya abuwan ya sayyidi Suleiman sunana. Ku zo ku ji fallalar Ramadana. Kun saurari wannan baitoci daga bakin dan uwanku sayyidi Suleiman yabo na Annabi Zalla dan jihar Yobe a garin Gaishwa. Don neman ƙarin bayani ka iya buga lambar waya kamar haka 070 15 43 23 19 ko kuma 070 16 36 00 68.